duba lokaci, duba mana lokaci. ga mai zamani Alhaji Buhari Sa'ad Kanti mai zamani. muje dawi su ka zam dodon su tun da ka cinye guri, tun da can ya cinye guri. Mai ya kauce ga babban zance, Allah ya yi mai katari, Allah ya yi mai katari. Buhari Sa'ad Kanti a awa da mintoci ya zama zaki bakake, Ya zama zaki. ga mai zamani. Buhari Sa'ad Kanti da muna ga adan gari da ya zama dorina, ka gama da su ba sa gane ka ba, ba sa gane ka ba, ba sa gane shi ba. Kai muje dai dawi su masu wankan da ya gagara, ya zama tarko shirin magautan ya ankara. Kai gaba gulbi da ka fito sai ka ketara, yara zama dai Buhari nan bar mu ta shatara, ka zama jirgin fitan da kowa ke yin jira. Duba lokaci, Buhari Sa'ad Kanti toron giwa, muje gaba ginshikin mu mai talakawa, gaba ne kafa ne muje mayafin gawa, abu sannu a sannu babu mai gaggawa. Dawi su ado mai ado kyakkyawa, mai hausawa baba mai turawa. Dawi su je ka mai gidan larabawa. Buhari dai Buhari dai Buhari dai Buhari Kanti ya kai mu fada kuma, Buhari Kanti sasari a gaida baba da muna, mu je dutsen tsakar ruwa da rana shi bai santa ba, mu gaida baba dawi sun kasar Hausa mai gida, dawi sun kasar Hausa da shi ya zama nan ba daya, bangaren ado a bar shi dan ya zama tsangaya. Kililin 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 kai rana na zaune akai kiran waya kuma, ko da na tsaya na dauka sai na fara dariya. Mai gidan matambarin zazzau Suleiman Kunjiya, gaba dai mu je kili tsayayye mai haniniya. Nan na ce da shi da ka kira ni ba fa gaskiya, na san albishir da za kai sai ya sa ni fariya. Ya ce da mu mai gidan mu aka yi wa a dangaren Katsina da yiwuwa, can za ku je dan amuri rayuwa, bikin nadin a dangaren Katsina. Ado ado ga adan gari maza zaki, ado ado ga adan garin Katsina gamji, ado ado ga adan da ya isha mai mulki. Buhari Sa'ad Kanti sasari mai raba aiki, ado ado ga adan garin Katsina gamji. Kai zakar dare ai maraice gurin kura ne, mai girma wasu dan uban su kaje mai kita. Ado ado ga adan garin Katsina gamji, lafiya dai tarko shakira sha aiko, sannu kun bar malam kuke da gonar iko. Ga Buhari Sa'ad Kanti baba ya zama tarko, lafiya in garma lafiya gogarma, gaba salamun takuwa lafiya dattijo, mai arzikin ba jama'a mu gaida babban jigo, sannan rumfar jama'a muna kiran ka kadar kowa. Sannan gyara gaba dawi su gyara gaba, sannan gyara gaba baga mai ke gaba, baba kai kai gaba, mai girma dawi su ba sa ga karshen ka ba, ga farin shugaba ba ga laifin shi ba, taimako ya riga ba kwa gaba ya shi ba, kyale yan kwaro ba baba kai kai gaba, mai nufin ka da shari ba za ya kamo ka ba, ga sarautar kana zan kira yan kaɗan, tunda amma da yawa waɗansu ba mu san su ba. Buhari Sa'ad Kanti dawi su ne kuma doda su ne, har dawi sun kasar Hausa aka yi wa uba. Tafiya ta tafi dan ado nai yasa aka yi kira nai gaba, aka yi mai a dangaren Katsina ja gaba, gashi zakin sarkin dawaki bata ki shi ba, goban gidan sarkin dawaki mai dawakai tari da ado, mai sadaukai mai zana ado, sarkin da
dawakin tsakar gidan nan a Gusau masu girma Buhari Sa'ad kantin mu a yau an kai wa sarkin dawaki tilas mu fito sha'ani nai uwar gida ki bar tukatu a jamara ki je kawai kiɗan caba ado tunda ni ma kayan kiɗan a canza na sayo tunda an ce amarya ta fi kyawu a gado kai da gada ranar na dinga yalo na siyo ai dawakai za a hau tari a wanka babu mamaki gezina za ta sha aiki daloliya za a ba abba yayi kwalli sarkin dawakin zakar gida na Gusau Buhari Sa'ad kanti a tashi da ɗan sauti ganga a zuba gangunan sarauta da ado da zirga-zirgan zirin sarewa da amo a tsarin zira tsire a tsinke a siyo to mu gaida uwa mamma mai babban daki munanan da kidanki to munanan da kidanta hajiyar mu Halima mama ba a rainata mama ba a rainata tarbiyar da kika yi wa Buhari san bai yada ta ba nan dai ta yi kyau lahirar ala inganta an shaida mama ko kaɗan baki mugunta baki sarowa ba hajiya Halima mama Allah ta da kauna waƙar ki tana zuwa sai na zanata domin da batuwa kanki sai na nanata duba lokaci ɗawisu yana nan da ado ana gyara salo a dangarin katsinan duko ɗawisu kuma Buhari Sa'ad kanti gyara gaba dai gyara gaba dai Buhari Sa'ad kanti mai kyau da ado ɗawisu yana nan da ado ana gyara salo a dangarin katsinan duko ɗawisu kuma Buhari Sa'ad kanti gyara gaba dai ado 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 mai gyara wuri ga ɗawisu kasar Hausa mai kyau da gani ɗawisu yana nan da ado ana gyara salo a dangarin katsinan duko ɗawisu kuma Buhari Sa'ad kanti gyara gaba dai mun je taro ga al'umma sun taru kwarai ana firar namijin jiya mun san shi sarai ku ce mai gonar nakiya kai ya shiga rai Buhari ta ku lafiya dan kanti maza ɗawisu yana nan da ado ana gyara salo a dangarin katsinan duko ɗawisu kuma Buhari Sa'ad kanti gyara gaba dai mai girma tambarin zazzau Sulaimanu maza da Sa'idu mazan kirki mai kyan haniya tambarin zazzaunawa zan zaka gida mashagirar mu ta kirki mai ba mu kudi Allah ka datar da mu Allah ka yi mana sutura amin